Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu fahimci yadda tsarin AI ke aiki daga kan karɓar bayanai har zuwa yanke shawara. Tsarin AI yana nufin yadda ƙwaƙwalwar na'ura ke karɓar bayanai, nazari da kuma ba da ansa. Yana da sassa daban-daban. Sassan tsarin AI kamar yadda muke gani a hoton nan, akwai input layer, processing layer da kuma output layer. Input layer wajen da AI ke karɓar bayanai, misali hotuna, murya ko rubutu. Processing layer wannan sashen yana nazarin bayanai da aka shigar, yana amfani da algorithm wata matakin tsarin lissafi da neural network tsarin jijiyoyin na'ura. Output layer wannan shine sashin bayar da sakamako, misali amsar tambaya, fassarar murya ko shawara. Misali, idan ka tambayi ChatGPT tambaya, AI zai karɓi tambayar, ya bincika ta sannan ya baka amsa duka a cikin daƙiƙa. A takaice wannan shine yadda tsarin AI ke aiki a sauƙaƙe. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan yadda ƙwaƙwalwar AI ke aiki, wato neural network, da kuma kamanceceniyarta da ta mutum. Da haka nake cewa assalamu alaikum. Ga shawara ko ƙarin bayani mu haɗu a comment section, ku taya mu liking da sharing. Mun gode.